Nuna kanayi da aboki. Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin nan na kakakin makaɗa. Wato shirin kakakin makaɗa shiri ne da kan kawo muku kaɗe-kaɗe, raye-raye da bushe-bushe na al'adunmu na gargajiya. Haka zalika shiri ne da a koda yaushe yake taho muku hira da ƙwararru da masana akan al'adunmu na gargajiya. Wato shirin kakakin makaɗa na wannan ranar talata 18 ga watan Satumba 2018. Malamai da za su kama muna gabatar muku da wannan shiri su ne bangaren reji, muna tare da Allo, nan kuma bangaren kamera wato cikin ɗakin magana muna tare da Isa Hassan. Wato da su da mu da ku gaba ɗaya za mu taruwa mu gabatar da wannan shiri na kakakin makaɗa na wannan talata. Wato ba da ɓata lokaci ba sai mu waiwayi Allo kenan bangaren reji ya share muna fili da faifanmu na farko da ya tanada mana. Daga mu damu wangare da mu buɗe gona kai manya kwanina cikin Nijar mu sa hatsi mu sa wake gujiya zuwa dawa. Sani ya haƙi da yunwa take ni. Rabbana ta'ala Allah ka ba biyar sama zammi da mata gaba. Ne kiran ku 'ya'yan Nijar maza da matanmu, gonakin mu sun yi yabanya mu daina bare mu daina sai da ƙari ba shi gurin sa'annun mu ya sharijiyan mu kwalwa mu bar ruwan tabi wanda baya kaiwa ni ƙasa ta kan tsotse rijiyan mu sai a kai mana muna gaban ƙasa na makwabtanmu murtala yau rishin kadi ya sa zuciyarmu ta yanki zuciyarmu ta kuka sai ta fakwari da yawa mun daɗe muna ta salima cikin zukatun mun kasan ta'ala shi ne ya kaddara da rabbana ka saka ma murtala da alheri ka bashi mashidi na jinkai ciki rabbana ta'ala Allah ka ba biyar kama zammu da mata gaba ɗaya rabbana ka taimaki ni da maza da matan mu ka ba mu arziki da yawa kauye da birni ka sanya arziki ya yaɗo cikin kasan Nijar baka da yaro mu samu lafiya rabbana ta'ala Allah ka ba biyar kama zammu da mata gaba ɗaya mun yi sallama jama'a Allah ba mu alheri ya ba mu damana mai haske da taimaka ya ba mu lafiya ga mutane zuwa da gobe ya sanya hankalin mu ya rode zuwa mu Ni sha ta bambarin kiɗin gagara ba da duniya da
da aboki. Ni shata bambarin kiɗin gagara ba da duniya da liga da lahiya da Nuna kana yi da aboki. Ni shata bambarin kiɗin gagara ba da duniya da liga da lahiya da Nuna kana yi da aboki. Madalla jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku wannan shirin na kakakin makaɗa wanda ke gabatar muku kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe na al'adunmu na gargajiya. Haka zalika wato kuma shiri ne da ko da yaushe muna kawo muku baƙin mu na mako da muke hiranta da su akan batun da ya shafi ci gaban al'adunmu na gargajiya a nan ƙasar Nijar. Yau ma muna tare da baƙin mu na mako, amma kafin ku kai ga ganin su ko suwaye baƙin namu, me wace irin rawa suka taka ga ayyukanmu na bunƙasa ci gaban al'adunmu na gargajiya. Frère, bonjour. Bonjour. Vous pouvez nous dire quel est l'objectif de votre association? Merci, monsieur le journaliste. Merci de nous avoir invités sur votre plateau. Alors, je sais que Ganda Abdraman, j'ai compris plus ou moins ce qu'il a dit. Bon. Je pense qu'il a, il a ébauché déjà le sujet. Alors, Action Pays Développement, en abrégé Action, est une jeune association, mais aux grandes ambitions. Nos ambitions sont telles que d'aucuns pensent que nous sommes dans le rêve. Mais je dis, il faut nous laisser rêver. Il faut nous laisser rêver, il faut nous aider à réaliser nos rêves. Tout a été d'abord un rêve. Et il faut s'accrocher à son rêve. Il faut y croire d'abord, il faut s'accrocher et se donner les moyens de les réaliser. Alors, Action à projectif, le domaine d'intervention est large. Il y a l'éducation. Il y a la lutte contre la désertification, la protection de l'environnement. Il y a la santé. Il y a les droits humains. Mais pour le cas spécifique du Niger, on met l'action, pour le moment, sur la lutte contre la désertification et la protection de l'environnement. Et c'est dans ce cadre, Ganda vient de le dire, on a mené certaines actions. Je ne vais pas les réciter, il a parlé voilà, à l'école Rousseau, on a planté des arbres, on a parlé de l'abothérium qui a eu lieu à l'hôpital de référence, on a mené une action tout récemment au collège Mariama, et rappelez-moi au village, le village où on a... Monsieur Yacouba, à Balati, voilà, à Balati, à côté de Niamey, où quand même on a fait des plans, on a planté quelques-uns symboliquement, on a fait des plans, parce que cela intéresse directement les villageois. Puisque la plupart sont des jardiniers, ils vont davantage
y prendre soin. Voilà. Et nous voudrions que notre action, on voulait mettre surtout à profit la jeunesse. Mettre à profit la jeunesse qui sont, je ne dirais pas plus que vous, comme vous, des vecteurs de transmission, n'est-ce pas? Voilà, des idées. Ok, Voilà, merci. Donc, je vous en prie. Malami, kaji akan batutuwan da muke nan ga tattaunawa. Kuma ake gani yanzu wannan kalubalen na rashin runguma al'adunmu na gargajiya da take sukurkuce muna ya samo asali ne daga matasa, saboda matasa na ake ganin sun yi watsi kamar sun juya mu abubuwan namu na al'adunmu baya. Ya kake gani ya kamata a ja hankalin matasa nan domin su rungumi al'adunmu tun da su ne aka ce kamar arzikinmu, zaman lahiya da kwanciyar hankali? Na gode maka misali journalism da kuka ba mu waga dama mu kwatanta me muke nihi da wannan association kinmu ko menene burin mu nan zuwa gaba. Don yara matasa da yawa yawancinsu rashin wayewa kai ne. To wayewa kai alakwal take farawa. Mu duka da muka tashi muna yara a cikin balbalin lakwal kaga mu yara muke kula da wani itatuwa da share-sharen hili na class, balbali inda yara ke wasa duk muke sharewa mu gyara. Yanzu duk yawanci ya rage, yaran ba a samun shi, sai dai su ke contribute ana bata hili inda suke zama. Dan shi muka ce waga abin ga action kin tamu mu fara ta daga wajen matasa 'yan lakwal, a gama kai da su masu koya musu da mu ONG kin mu muna kawo ƙoƙarinmu wajen itatuwa da za a shibka, wajen kayan share-share da gyara hili, su kuma mu waye musu kai in sun gyara nasu ne. A nan gaba su za su bukata da shi, su za su yi amfani da shi don a ci gaba, tunda yana cikin ci gaban ƙasa. Tunda yanzu yadda muka ga hamada na tahiya, kullum itatuwan rage suke. Da muka tashi duk kowa sa a Nyame da kwai Saint-Trovert ana gani gwanin kyau. Yanzu da an gine ta itatuwan duk sun rage a cikin lakwal da yawa, itatuwa sun rage. Hatta ma daji ka shiga yanzu akwai matsalar itatuwa waɗanda duk muka sanin nan can baya yanzu babu su. Yawa kaga akwai shekaran jiya cikin wata hira da muka yi da shi Ganda ya ambato mana wasu daga cikin itacen mu na Nijar da kwata-kwata sun bace, kuma ba mu yi hattara ba, yaran mu masu tasowa ba su sanin. Kwarai kwa yanzu yahudiya in ka ce mishi hwaru bai san ba menene hwaru. Wani gamji ana ganin sa a Nyame ɗaya mai duk yawanci ba su sani ba, duk wannan itatuwa mu na gargajiya. A sannu in muka yi kokari aka maido su suna gani, su ma sai su kwatanta ma na gaban su a samu ci gaba. Sai mu dawo kan Ganda. Ganda akwai batun abun ga kai batun yadda mu kasan mu ta Nijar mu ma za a ce specialist ne wajen abincin mu iri-iri na gargajiya. Wani hanyoyi na kake gani ya kamata a biyu a kai ga cimma wannan gurin da muke son a samu na ko'ina a ce muna unhwani da itatuwan mu na gargajiya da kuma abincin mu na gargajiya, da ka shigo kasan mu duk wurin sai da abinci in ka tai za ka samu abincin mu na gargajiya. To na gode. Ka gani dai da harko su matasa ba laihinsu ba ne, an ga kamar sun juya baya amma ba laihinsu ba ne. Ɗazu da ni shigo nan kamar na ji wata waka da nake so sosai, an ce mai dukushi shi yake da doki, in ya adana shi watan sai hawa ne. To mu ne ba mu adana dukushin namu ba, mu ne muka bar su suka shiga daji, ko ba haka ba. Yanzu ka gani shi yaro in ya tashi da sahe yawancinsu dai ɗan lakwal sun yi so su ci burodi da shayi da madara, ko ba haka ba ne. In mun gwada musu wanda aka gwada mana tun daɗin nan, kaga yaron zai tashi da tarbiyyar nan, amma kuma wannan zai ƙara arzikin ƙasa, saboda shi burodin nan da zai ci, fulawa nan daga wani guri ake kawo ta, madaran nan daga wani guri ake kawo ta, kuɗinmu ne yake huta, ko ba haka ba. Amma in manomi ya yi noma da sahen nan, an ɗauki waken nan an yi kosai an ba yaran nan ya ci, mu da kosai muka tashi da koko, ko ba haka ba ne. Kuma abincin da ake ba yaran nan bai yi haka nan ba, amma mu da kanmu in muka ba abincin nan girma na gargajiya muhimmanci, ko ba haka ba, su ma yaran nan sannu sai su duba su gani. Kaga yanzu muka je wani guri muka shifka icce, to ba muna shifka ba ne haka nan kawai mu je baya mu tafi, a'a muna bin iccen nan ne ya tashi, kuma bin nan da muke yi tare da yaran nan ne, to sannu muke jawo hankalinsu, ko ba haka ba. Kai yaro ka kama kanka,
saboda mu babban gurinmu abu biyu ne. Kaga na farko dai duk ɗan Nijar in ya samu karuwa ko wani abu na kirki a cikin zaman shi ya shibka icce, ya sa icce. Kamar yanzu duk mutum wanda dai gidan shi an yi aihuwa ranar zana suna daga an yanke ragon nan a dasa icce, to ka gani za mu dasa itatuwa da yawa a samu a yaƙi hamada. Wannan shine gurinmu na farko. Na biyu shine da Hausa muka ce kama jikinka, ka kama kanka dai. Da zabarmanci muka ce tebonse. Shi ɗan yaro kowane ne roƙo ya koma kunya gare shi. Ka roƙi wani ko da wanka ne, in ka je namiji ka isa wani guri ko da ma'aihinka ne ka roƙe shi abin duniya ya koma kunya, mutum ya nema da kanshi ya samu da kanka, kai ma kanka gwagwarmaya yawa ka samu. To amma wannan kun gani sai da sannu yanzu muna cikin haraka sai ka gani mutane suna zaune suna shan shayi, su ne suna shan shayi. Mutum guda zai je gurin aiki, in ya dawo kuma a ce mishi ai shayin nan ya kare, a bada kuɗin shayi da kuɗin sukari. Abin ba laihinsu bane, sun zo sun tar da tarbiyya nan ne, ba wanda ya sa su hanya. To mu muna so mu ce musu haka nan ba daidai bane, amma sai da sannu ko ba haka ba, shine gurin namu. Ganda waɗanda abubuwan da ka gai duka tsibirin ya ka ɗauka suna da muhimmanci ga ƙasa sosai, kuma matasan nan ganda da ake wasu na zargin cewa watsi da yadda al'adun nan da mun kai su ne suka kai mu cikin wannan hali na ni haƙula, inda matasa suka tsinci kansu ciki, wato na rashin aikin yi, fatara da talauci suka mamaye su. Ganda yanzu ya na za a yi tun da kamar irin wannan abin gari, ya na za a yi matasan nan su kamar a sauya musu tunani irin yadda ka kwatanta nan mutum kowa ya tashi ya nema da kanshi, kamar a sauya musu tunani domin su rungumi abin kowa ya tashi tsaye, don wannan ma yana daga cikin bunƙasar cigaban tattalin arzikin ƙasa. Wace hanya kake gani ya kamata a bi a wayar da kawunan matasan nan don su yarda da al'adun nan namu saɓanin na waɗansu da suke umarni da su? To hanya mu dai wanda muka gani hanya biyu ce. Hanya ta farko ita ce kamar yanzu sensibilisation, waye kai, amma sai da sannu muna zuwa kusan mutane ne. Kamar yanzu ka gani wannan gari Balati inda muka shafka itatuwan nan, muka kai musu sako muka ce to mu za mu kawo muku itatuwa, amma gudunmuwa ku biyu ce. Ta farko ku za ku gina ramumuka, in muka zo muka ga kun gina ramumuka kenan gaskiya kuna da niyya, za mu kawo muku itatuwan nan. Na biyu gudunmuwa ku ba da ruwa ne, ku za ku kula da itacen nan, mun zo mu gani in kuna kula da su to za mu ƙara muku. Yau mun baka ɗan mangoro, uwan mangoro guda 5, nan zuwa shekara 10 kaga zai maka amfani, ba wani ba zai ci amfanin nan, kai za ka ci. In ka cika alkawalinka ka gina ramin nan guda 5 kuma itatuwan nan ka ba su ruwa, mun gani shekara ta komo lallai ka kula da su, to za mu ƙara muka. Haka nan sannu nan muna ƙara muka, za ka zama babban manomin mangoro, ko ba haka ba? In ka zama babban manomin mangoron nan kai ne za ka ci amfanin shi. To amma bisa kan kula da itatuwan nan da muke yi, yana sawa kamar mu sa abuta da mu da mutane muna zuwa kusan su kenan. To sannu muke janyo hankalinsu, mu ce musu kun gani cikin duniya babu abin da a ce kawai shi kirki ne samsam babu laihi cikin shi, ko ku a ce kawai laihi ne samsam babu kirki cikin shi. Kenan cikin al'adunmu akwai masu kyau, akwai waɗanda ba su kyau ɗin sai a tace wa masu kyau a rungume su, mara kyau nan a watsi da su. Kamar yanzu ka gani yanzu nan in aka je gurin wani me ake ce mishi, wani buki haka, kamar wani seminar, sai ka ga an kawo su wani croissant da sauransu. To me yasa ba a kawo kosan mu, me yasa ba a kawo dan waken mu? Kuma kudin nan zai koma ga mutanen mu, manoman mu, ko ba haka ba? Kudin nan zai koma ga yan uwan mu da suka dafa dan waken nan, ko ba haka bane? Da yake a tura wata kasa a ji a siyo alkama. Ka gane ko? In an ce arme sai ka ga ana raba olive da wani ne da wani ne. Olive din nan shi yahi magarya alheri ne. To mutanen ba su santa ba ma, sai mun koya musu sannu ka gani sai mu ma mu koma ga namu.
za mu rike gargajiyarmu kuma za mu rike arzikinmu cikin ƙasarmu. In ya zama cikin ƙasarmu kaga hanyar ci gaban haka dai ne malam Ganda mun gode. Mon frère je suis revenu de toi. Oui, je suis avec vous. Voilà. Quelle est votre vision pour changer la mentalité des jeunes pour revenir sur notre culture traditionnelle? Voilà. Tout à l'heure, quand j'avais pris la parole, je disais, il faut être convaincu. Tout à fait. Il faut être convaincu. Oui. Et quand vous êtes convaincu, vous pouvez convaincre l'autre. C'est ça. Donc c'est un travail de longue haleine. Oui, oui, oui. C'est un travail qui va s'étaler dans le temps et dans l'espace. Voilà. On n'a pas dit que nos objectifs, nos buts, ce que nous voulons, ça va être fait demain. Mais ça se fera. Voilà. Ça se fera. Oui. Les obstacles, on va les rencontrer. Mais ça se fera. Donc c'est la formation, c'est l'information. Si, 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 si. Et c'est dans ce cadre-là, je vous remercie encore de nous avoir invités sur votre plateau, C'est afin ça. que vous puissiez porter loin nos idées. Le biais par lequel on peut changer, c'est d'abord à la maison, chez nous d'abord. Oui, oui. C'est On nos commence enfants. par dans la Oui, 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 conception, oui, voilà. Mhm. Parfois, on peut faire les grands discours, les grands débats. On peut demander à l'autre ce qui doit être fait, ce qu'il faut qu'il fasse. Voilà. Alors que chez nous, à la maison, Voilà. on fait autre chose. C'est ça, c'est C'est ça. d'abord nos enfants. Moi, j'ai une fille qui a 8 ans. Aujourd'hui, elle ne va pas manger une banane ou il va prendre un sachet, il va finir par te jeter ça Oui. dans la chambre ou bien sur la cour. Elle va les mettre ça dans une poubelle. Dans une poubelle. Si elle rentre dans un véhicule et qu'elle mange un bonbon, elle va garder ça dans sa main. Quand elle va sortir, elle va le mettre dans une poubelle. Ça, c'est une bonne éducation. Mais ce n'est pas un comportement inné. C'est acquis. Et c'est pas l'éducation. C'est pas l'éducation, oui, oui, c'est ça. Là, c'est pas l'éducation. Donc, c'est de pouvoir, par exemple, passer. Tout à l'heure, je parlais, quand on parle de l'éducation, je parlais des élèves. Oui, oui. J'ai parlé donc des étudiants. Nous avons pour objectif de sensibiliser dans les écoles de formation le plus large possible, parce qu'aujourd'hui, c'est les élèves. Si vous arrivez à informer, à sensibiliser déjà 30, et que chacun fait partie aujourd'hui d'un réseau, tout le monde est désormais sur les réseaux sociaux. Si déjà vous arrivez dans des écoles et que vous arrivez à faire passer l'information, il y en a qui vont passer outre, hein, mais si vous arrivez à faire passer l'information, certains vont répercuter cette information dans les groupes sociaux. Tout à l'heure, quand on parlait, je reviens encore sur la plantation des arbres. On ne va pas attendre chaque 3 août pour aller planter un arbre. Encore qu'il y a combien qui le font chaque 3 août. Action voudrait sensibiliser, excusez-moi, tout le monde, vous y compris, à parler d'aujourd'hui, qu'à chaque événement, j'allais ajouter heureux, qui vous arrive dans la vie, que vous plantiez un arbre. Par exemple, tel jour, j'ai eu une promotion au sein de la télé Dunia. Je vais planter un arbre. Voilà. Si la Donc, télé l'information Dunia n'a pas une cour capable où on peut planter un arbre, on va le planter à la maison. Ou n'importe, l'essentiel, c'est de planter un arbre et de prendre soin. Si vous, par exemple, vous le faites, vous le direz à la maison. Vous allez amener la famille à le faire. Vos enfants vont répercuter l'information chez leurs amis par les réseaux sociaux. De fil en aiguille, la bataille pourra et doit être gagnée. Merci. On passe la parole à l'autre là. Gashi kungiyar kuna gwagwarmayar ganin mun dawo da waɗancan itatuwa namu na gargajiya da ke neman ɓaciya. Sai wasu na ganin itatuwan namu na gargajiya ko mun dawo da su tun da yanzu an samu duniya ta sake. Ko ina
shirke-shirken ma duk haraka dai ta kamar ta neman kuɗi itatuwa su yi ya'ya a yi maza a hudda a je a saida anya itatuwan nan namu na gargajiya idan ma muka tanade su kai 'ya'yan muna da guraren da za a kan wa'annan 'ya'yan itatuwan a sai su zan kuɗi ko kuma bisa ga nazarin da kuke yi wasu kamfani ne za a buɗa nan ga su sarrafa wa'annan 'ya'yan itatuwa namu na gargajiya. To zancen ku yana da manci itatuwan nan suna da unhwani ba wani sai an kai su wani wuri ba a nan cikin gari tare da mu wai kamar mu duka gaba ɗaya mun ka runguma mun ka sa itatuwan to sun kai ta ɗiyaya ne za mu iya hidda su zuwa waje. Yana huta tun da ɗiyan nan in sun yi aiki da kwai itatuwa masu yi kamar a nan Nijar yanzu in ka taimi makwabta itatuwan nan ba su iya hutawa su can ba su da ɗiyansu in suka saba masu zawa nan Nijar aka ɗana musu ɗiyan itatuwan nan ko aka yi ruwan lemu da shi suka sha suka ji daɗin shi gobe in an ce musu ga shi wanga ɗiyan itatuwan ana ju da shi ana iya kaiwa garin ku magarya ne wanga na tsamiya ne wanga na yan hwaru ne kala-kala ga sunan dai iri-iri kaga mutane suna iya karɓar shi yanda mu muka karɓi wani da ya zo daga da nashi su ma suna iya karɓar namu tun da dai ba su da shi muna adda abinmu su ba su da shi to kaga sannu wannan yana kawowa munan wanda suka shifka su ci amfanin shifke-shifken nasu kuma ya hudda sunan Nijar nesa ba kusa ba ya bunƙasa yadda ya kamata. Ganda za mu dawo a kanka har yanzu dai batun wannan zancen na muka son mu kowa ƙungiyar ku tun da ta mai da hankali da shirke-shirken gargajiya. Ganda akwai wani taruka da kuka shirya na wayar da kawunan 'yan kasuwa musamman manyan 'yan kasuwa akan su kafa kamfuna da itatuwan nan in sun taso ga kamfunan da kamata su sarrafa su domin a fitar da su zuwa waje. To kun san shi komai yana son tsari. Shi ɗan kasuwa ba san waye kan shi ba. Yawa din da sai yana da riba zai yi aiki nan. Wanda ya kamata yanzu dai a waye kan shi kun ga matasa da 'yan uwanmu mazamna ƙauye ko ba haka ba mu muna da cikin shuka itatuwan nan tsari biyu ne kaga akwai itatuwa wanda su ba dole bane sai an yi amfani da ɗiyansu kamar kaga shi gawo da yana da amfani da yawa cikin gona sosai ko ba haka yana raya gona kuma bisashe suna amfani da shi kuma iccen na abin nan kwabtan nan nashi muwa magani da shi ana magani da shi yanzu ka gani mu babban gurinmu wajen itace wanda ake ci mun ɗauki kamar mangoro mun ɗauki kamar gwaba da lemun tsami don su ne suke a ƙasanmu su magarya ina zuwa wajen su magarya yanzu za mu ɗauki kuma wannan zogal gande ana cin iccenta ana mai da ɗiyanta ana magani to mu gurinmu kamar mangoro mu sa ƙasanmu a duniya ita ce na farko ta farko wajen mangoro mangoron nan ka gani in ya hutu za mu ɗauke shi muna da tsari sannu ne komi kaɗan ne mu tsara kamar kamfani wanda shi zai yi recolt ya kwashe duka recolt nan zai yi shi da mangoro kenan ma'ana dai kamar in an ka noma ga ƙasa duk kamfanin shi zai saya noman da an ka yi ya zo ya sarrafa shi ruwan gwangwani da na kwalabe da sauransu exactly haka ne su kuma wannan mutane manoma za mu yi organizan su a groupement cooperative sai su sai da ma kamfanin nan production ɗin an ƙare harkar mangoro mu shiga ta lemu ka gani sannu kuma yanzu in rani ya kama duk manomi da yake so za mu ba shi iri ya shifka kaga dai yanzu mu mu shi wannan gulbi isa bisa babban gulbi wannan na Nijar aka ce kamar ala misali dai kilomita 517 ne yake cikin ƙasanmu kenan in kalimka gida biyu hannun hagum da hannun dama kenan kusan 1034 kenan to bai kamata ba a ce wannan muna da shi mun siyo shinkafa bai kamata a ce wannan muna da shi mun siyo tomati daga kasashen waje to za mu sa mutane noman tomati tomatin nan in an yi recolt din shi ana iya sayan shi mu dai cikin gargajiya ba mu san tomati na kwankwane ba
amma mun san tamati busasshe busasshe ko ba kuma haka mun ba san wanga ɗanye yawa da dai sauransu. ga ɗanye a lokacin shi Mm. in mun ga lokacin ya fara hucewa Sai a kaga yanka shi a shanya shanya shi ya bushe. ya bushe ai gari a sa Mm. cikin To leda su muka sani a su muka gargajiyance. sani. Mhm. to ka gani su masu noma sun samu Mm. aiki Mm. za a samu yara da yawa da za Matasa. matasa da za su samu aiki cikin kamfanin nan Sosai, cikin sosai. kamfanin yin tumatin nan cikin saide-saide tumatin nan Cikin noman tumatir. cikin noman tumatin kuma Gaskiya haka ne. ne Mm. shine mu muke To gani ganda ina gani presk mun ka kusan karshen ashirin namu lokacin da an ka ɗiba muna ya ka jiki bari mu baiwa waɗannan minti ɗaya mu ji abin da za su ciya. Mon frère, vous avez une minute pour votre dernier mot. Ok. Alors, je voudrais, monsieur le journaliste, je voudrais, chers téléspectateurs, vous qui nous entendez, où que vous soyez, que vous croyez en ce que vous voulez faire. Quand vous y croyez, vous pourrez amener les autres à vous suivre. Nous sommes convaincus qu'on va transformer le Niger. Je ne dis pas que c'est demain. Je ne dis pas qu'il y a des obstacles. Mais on le fera. Et avant de finir, où que vous soyez, à l'occasion de tout événement dont vous serez témoin, ou qui vous arrive dans la vie, plantez un arbre. Nous devons reboiser le Niger. C'est un geste simple. Évitons de couper les arbres à tout bout de champ. Plantez un arbre à toute occasion, à chaque événement heureux et surtout, entretenez-le. Si on ne fera peut-être pas du Niger le Rwanda, on a l'ambition, mais on pourra le changer. Je vous remercie. Merci. Kamar yadda ya ce ganda ya ce insha Allahu bai ce yau ko gobe ba me za a kawo canji cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kuma ya sha hankalin mutane cewa dan Allah mu kula da itace ba mu kashe ko mura a'a mu shibka icce. Shibka itacen nan shine amfanin mu da zai samu yaƙi hamadan nan da ke gurgusuwa gare mu da dai sauransu. Kaɗan daga cikin jawabin shi na ƙarshe kenan a cikin wannan shiri. Malami minti ɗaya magana ka ta ƙarshe. Ni abin da zan ci kan mu gaji da waye ma matasan mu kai. Gaskiya ne. Wayewa kai musamman ku kungiyoyi da kun ka kungiyoyi ne ɗauki da mu engagement, da masu koya musu a cikin lakwal da uwaye dillati shawa kan mu gaji da waye ma yaran mu kai tunda ci gaban ƙasa yana cikin wayewa kai matasan mu. Merci. Mun gode. Wanda kan shi ya waye shi ke hangen nesa. Wannan hakanan ne. Madalla. Merci, mun gode. Ganda sai mu dawo gare ka inda za mu rufe wannan shiri na mu na yau wato na kakakin makaɗa talata 18 ga watan Satumba 2018 wato kiranka na ƙarshe ganda. na gode kira uku gare ni na farko dai yanda abokaina yan Suka uwana gai, suka gai muna roƙon ga yan uwanmu na Nijar duk wanda ya samu alheri cikin alherin ne ya shifka ice in aihuwa ka dai samu murna ta taho maka ranar murnan nan ka shifka ice haka dai ka dasa ice duk ɗan da ka samu in ka samu ɗa ka dasa mishi ice ɗan nan da shi da ice nan su tashi kamar tawaye daidai in arme kai ka dasa ice duk murnar da ka samu ka dasa ice gaskiya kira na farko kenan ne na biyu shi matashi in kun ga yana da tarbiya da bata da kyau ba laihin shi bane ba a sa shi hanya bane tun da harko ba a jayo hankalin shi a jayo hankalin shi ya komo bisa kan daidai to sannu ne ake jayo hankalinsu na uku kira na ga matasa inda Allah ya baka lahiya kawai ka tashi ka nema don kanka mateni bonse ka kama jikinka ka nemi naka kakka roƙi kowa in ka roƙi kowa ka roƙi shi taimako wanda zai buɗe maka hanya ba wai shi baka ba ba shi baka babu duniya Allah sa matasan wannan jawabi ya kai ga kunnuwansu yanda lambar ya ce ƙasan nan mu dai ƙasan mu tana da arziki babba mutane su ne suke cin talauci ma'ana ƙasa na da arziki al'umma ne da talauci don ba mu ga amfani da arzikin nata kuma ba mu ga amfani kuma ga fara ba mu ga amfani da sanin da Allah ya ba mu amfani da shi ilimin mu ma na mu
mu huddo ƙasar daga cikin abun gana ba mu nan ga aiki da shi. Ba mu aiki da shi Muna da yadda ya ɗimbin kamata. ilimi da yawa ha? Muna da shi amma ba mu amfani da shi. Haka dai ne. Ka gane? Ba ilimin bane babu. Amma mu yi amfani da shi yadda zamani ya zo. Wannan kamar a tai daidai da zamani. Yawa. To shine muke so sannu muke haka nan in Allah yarda mu kuma Allah yarda za mu kawo gudunmuwanmu mu kawo canji mu sake ƙasarmu ta Nijar. Merci, mun gode. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a madadin dukkan waɗannan malaman kun dai ji irin jawabin da sun kai hanyoyi da ya kamata a bi domin ci gaban wannan ƙasa ta mu musamman ta hanyar al'adu. Nake ciya da ku anan za mu taka birki cikin wannan shiri na kakakin makaɗa na wannan talata wato 18 ga watan Satumba 2018 sun ce da ku mu haɗu a sati na sama amma ku riƙe da kyau ranar laraba da misalin karfe 10 na dare za a kama ku maimacin wannan shirin ma'asala. Nuna kana yi da aboki.